rabbil alamin. Allah ya taimake shi ya shirko. Amma kuma babban abin da zan ƙara yin godiya ga Allah. Ina gode wa Ubangiji da ya bashi wannan dama. Ina gode wa wanda ya dasa shi akan wannan alkhairi. Shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Masha Allah. Babansa. Kakan Kanawa. Ina yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso addu'ar alheri, Allah na bashi shugabancin ƙasa ta muwa mai zuwa. Amin. Saboda duniya ta amfana ba Najeriya ba. Amin. Kuma yadda Allah ya ba wa ɗansa wannan mulki, Allah ya sa Abba ya tafi da halayya irin ta Kwankwaso, abinda Kwankwaso ya Allah ya sa Abba shi zai tura a kai ya ci gaba da yi. Allah ya masa albarka, Allah ba shi albarkar iyaye da kakanni da Kwankwaso. Amin. Kuma ina yi wa uwar gidan Kwankwaso da Hajiya Salamatu godiya a bisa da'ata da kula da addininta. Kuma mutuniya ce ta kirki ta gari, ina yi mata murna ɗanta ya zama gwamna. Abin da zan iya faɗa. Allah ya saka da alheri. Allah gode wa mutan Kano. Alhamdulillah. Mu kuma a wadadin su muna addu'a Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Ki shekaru irin na mahaifiyarki Hajiya Muwa. Amin. To alhamdulillah kun ji maganan uwarsa, kun ji maganan shi wannan mara kunyan Abba Kunnuwa ɗan Daudin gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba ni na faɗa ba, Abdullahi Abbas ya faɗa tare da NAPC yan uwansa, su suka faɗa suka ce ɗan Daudin gwamna ne Abba Kunnuwa. Don saboda haka injiniya Abba Kabir Yusuf lokaci zai nuna, kuma ya rage ga Kanawa ko su zaɓi mutum ingantacce wanda ba maciyin amana ba, ko kuma su zaɓe ka a matsayinka na maciyi amana. Don saboda haka kana rage gare ku, kuma duk abin da kai za a maka. Idan kana gani giyan mulki na janka, har za ka gaya wa mutumin da ya maka riga, ya maka wando, ya maka takalmi, ya maka hula, ya maka gida, ya baka mata, ya saiwa motan hawa, yau shi za ka baɗa wa ƙasa ido saboda ka tara dukkan maƙiyansa wayanda ba su ƙaunarsa, ka kawo su gindinka, kana gagga mai maganganu, suna zuga ka, suna maka tafi ta bayan idan ka, kuma suna maka gwalo cewa ga wawa ɗan Daudu mun zuga shi ya faɗa da mai gidansa, kuma gobe su za su yaƙe ka. Su wa'innan wai da ka tara a gindin naka, gobe su za su yaƙe ka Abba. Kuma duran da baka da wannan kujerar za ka gane baka da daraja a idonsu. Duk sanda ka rasa wannan kujerar za ka gane baka da daraja. In Allah da shekara mai zuwa kamar yanzu baka kan wannan kujerar. Da haka Kanawa ku yadda maciya amana su dinga fitowa daga jihar ku. Mu kullun shawarar da muke ba al'ummar jihar Kano kenan. Yau inda 'yan siyasan Kano suna da hankali sun san me suke yi, wallahi da dukkan suna gindin Madugu, domin su ga sun cicciɓa shi ya kai matsayin da su ma zai iya kai su. Domin yau Madugu da yana da bakin ciki da wani abu a zuciyarsa na bakin ciki, da ba zai cicciɓo Abba Kabir Yusuf ya mai da shi gwamna ba, sai je ɗauko wani can da Abba Kabir Yusuf ya mai da shi gwamna. Amma da yake shi 'ya'yan talaka suke gaban shi, marayu suke gaban shi, zawarawa suke gaban shi, da matan aure suke gidajensu ba su da jari a ba su jari. To abin da ke gaban Madugu kenan. Shi kuma injiniya Abba Kabir Yusuf duka wannan abin bai tare da su. In kun ga yayi to saboda siyasa shi ne zai yi, dan yana tsoro kai ya faɗi, amma wallahi in ba ta siyasa kusa ba abin da zai iya yi. Dan saboda haka al'ummar jihar Kano, kamar yadda na gaya muku, kaf tarihin Kano ba taɓa samun mataimakin shugaban ƙasa ba ko kuma shugaban ƙasa. Yau da 'yan siyasan Kano sun ɗauki Madugu uba, sun ɗauki Madugu wanda tauraron siyasa take da shi a duniya, iya jihar Kano sai ga wasu jihohi ma sun zo sun mara mishi baya, ya kai matsayin da yake so, kamar yadda Tinubu 'yan yankinsa suka mishi. Ai taimakon yankinsa ya samu, shi ma har gashi ya zama shugaban ƙasa. A wanda ke mu malam Bahaushe yana da bakin ciki da hassada, bai so ya ga nashi ya ci gaba. Don haka kuke irin wannan hassada da bakin ciki, to kuma za ta ƙare a kanku. Za ta ƙare a kanku ba da daɗewa ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf 2022 baka isa ka fito ka gaya wa jagora wannan abun ba, haka zuwa 2023 baka isa ka fito ka gaya wa jagora wannan maganan ba.
amma saboda giyan mulki ya ja ka wuyan kai kauri don haka kake fitowa kake ga jagora irin haka. To ai jagora ya fi ƙarfinka. Malam Ibrahim Shekarau ba abin da bai yi ba, kuma abin da kake cewa za ka fito ka faɗa ka daɗe baka fito ka faɗa ba, me ba ga jagora ba? Akwai wulaƙancin da zai ya wuce a ce mutum baya sallah? Ai ba wulaƙancin da ya wuce zawa ɗan siyasa a ce ba ka yi wa Allah ibada. To duk abin da za faɗa ya wuce wannan abin ne. Ka daɗe baka faɗa ba, in kuma kai baka faɗa ba za mu binciko, za mu fito da abin da mutane baka so mutane san kana da shi. Wallahi za mu fito da abin da baka so mutane san kana da shi. Mu ma za mu buɗe sirrinka, za mu buɗe abin da kake ya ɓoye a baki Allah amma a zuciya Fir'auna. To kar muke kallon ka daɗe baka fito da abin da kake ɓoye a zuciyarka ba. In kuma kai baka fito ba, za mu fito da abin da sai ka ji kunya a rayuwarka ta duniya har ƙarshen rayuwarka. Ka gane ko? Ba muna tsoron ka bane, kuma a dawa yanzu aka fara ka tsallaka jallayen da bai kamata ka tsallaka ba. Wallahi sai ka raina kanka. Makaraci, mayaudari, maciyin amana, munafiki. Manzon Allah ya gaya ce kai munafiki ne, domin alamun munafiki guda uku ne. Ba wanda baka yi ba injiniya Abba Kabir Yusuf, don haka ka zama munafiki. Dole mu gaya maka. Da haka ku tura mushi wannan saƙon. Duk wanda ya ci karo da bidiyo ya bai tura mai wannan saƙon ba, Allah ya sa tsakana ni da shi ma. Yawwa. Ba muna yin saƙo bane dan ku kalla ku ce, muna yin saƙo ne dan ya kai inda muke so ya kai. Don haka manzan Allah ce kai munafiki ne, domin ya ga mana alamomin munafikai. To guda ukun nan ba wanda baka yi ba, har ƙari ma kai a cikin alamomin. Da haka al'ummar jihar Kano ya rage gare ku, ummacin amana za ku zaɓa, ku je ku zaɓa can ta matse muku. Idan za ku kawar da shi, ku kawo mutumin da zai riƙe muku amana, zai riƙe muku darajan gari, can ta matse muku.